Sannu tauraruwar mata Zara ke ce abun duba, ke na baiwa dukkan sauna don kamar kiban hango ba. San kina cikin ƙalbi na zuci ke kin kasa murfi, kin zamanto muradi na ni akan ki zan sa kaifi, in kira ki mai ɗaki na danganin hakan ayyafi, kar ki bar ni zo nan tawa ke kike share kukana. Ta kai ki sam na lura ba kamar ki autar mata, murmushin ki tamkar zanen kyan wata sandiyar gata, in kina nan a gefe na gun maza zanayo rata, ke kadai nake sarawa ko ina cikin barci na. So yana nan kamar tsuntsu ne yakan tashi tun farko, ni ina nan idan ba ke ma kawai ba ni yin karko, tun da ke ce a raina na fi so da ke zamin baiko, kin zamanto muradi na ke kika sauya sunana. Na baiwa linzami na jani sannu autar mata, kin zamanto muradi na sai da ke zanayo rata, san kiya zan majigo na babu ke zanaje makabarta, inda ke a raina lura babu mai gane kukana. Mauce akan sanki ana ta zance kamar kurma, wanda zai ja da ni za na kara da shi sanki yayi girma, ke kadai ce na ke gauna ke na baiwa sandar girma, zuciyata wata yarda za ta baki gurin kwana. Yarda ni ma ina son ki SY kin ji sunana, gunki zan yi kyautar kaina ke kadai ce badadina, wanda zai ce da ni in barki ko da mafarki na, in na tashi sai ya yi nadamar shigar sama barci na.